dabaru na zanya kalamai na domin su burge ki. Cikin bayanan ki zanya aron baki domin in samu haki. Cikin lissafi na zanya karan bani ko zana cinye ki. Sakin bani aron hankalin ki nan zana seta ki. Gani nan zuwa gidan kursako, oh yeah yeah. Kullum da tunanin ki nake buɗar baki har ma garin bacci.